ni ina ta tunanin yadda za a yi. ta tura ta bakin tura nan zauna su tambaya a kwana. Kawai ina baka inkiya kawai sai ka dawa ciki. Kawai ba da rage ni da ita bane. Ka da ita. Kai ko kawai kana kan kwana. Ka nuna mata tare muke. Ya za yi. Harka ce ta yaki. Baba. Ai ta bani wallahi ta bani. Amma ka je baka sami yaro a kofar gidan ba kawai kai sallama na san tana nan za ta fito. Ko ba kuwa ma da kaina zan iya. Ba nan ban nan. Baji. Ina fa nan. Sai ka zo. Ina kwana. Ka tsaya nan fa. Zan karasa. Ta kai yaki. Baji. Ina nan. Ina sauri ne zan zo. Hamma mantuwa nake yi. Shine kuma yana mai kyan ne yauwa. Wato ba wani matsala. Nan dole me haka me an mai kyan mai kyan ne. A yanzu kawai ni shegen ne ko ki ce mun mai kyan ne. Allah wallahi. Me kyan ne mai kyan ne. A ke shegen ne ba. Wato ba matsala. Mai kyan ne. Baba. Mai kyan ne. Kware baba na dangwala ma. Kware magana ta tabbata. Magana ta tabbata. Shegen ne. Ni fa na sallah. Yawa. Yarinya na dangwala maki. To ya hau yau. Ba matsala ko? Shegen ne. Shegen ne. Wato. Na dangwala. Baji. Wato a sannin ku dai. Shegen ne. Shegen ne. In na barin dangwala miki da Allah. Magana fa ta tabbata. Wallahi ta tabbata. Wai wannan din. Shegen ne. Shegen ne. Shegen ne. Ai kawai da ka ganni da kai da innai. Kawai ku ce mai shegen ne. Dan ce muku me kyan ne ce baba na dangwala ma. Ka gane ai. Me kyan ne. Shegen ne. Yawa kai din ba. Na dangwala maki. Karbi. Ai shi yawa. Wai dangwala miki duka. Ai ba matsala. Ne. Ba ya. Ba na dangwala ba. Ya karba. Dan ba karba ne ba na ba. To ba matsala. Yawa. Salamu alaikum. Ha? An dole? Ya. Daga ina? Daga gidan sarkai na ne. Ba wa kuka Sai baka je. Lafiya lau. Lafiya kalau. Ya jama'a. Madalla. Yanzu ne ya gama dangwala mana. Shegen ne ba. Sai ya ba wani abu. Me kyan ne. Me kyan ne. An dole? Wato ba wani abu. Saboda ina son zan wuce ne. Bari ma dan ba ki tabbatar. Shegen ne. Me kyan ne. Yayi ba. Na dangwala mana. Madalla. Me kyan ne. Na ga mai kyau. To me kira kuma ni mace ma na sai. Shegen ne. Me kyan ne. Dan lolo. Zo kuma ina hankali a nan. Yo dangwala mata gani. Kwarai ka dangwala. Ba matsala. Abin da kai da yadda ina jin na dangwala muku. Za ka ji bayani Dangwala me kyan ne. Mun dangwala maka. Kai ma. Karbi. Dangwala mar. Na dangwala ma. Ba matsala. Na dangwala ma. Zan fa wuce.